shugaba. Jibril na gaida shi ko da yaushe abban Fadima, dan aikin Rabbana da Muhammadu ne kuma girmama. Kai isar Mahmudu ma babu wanda ya san adadin ta ma, mai musun haka yau kuwa babu shi ba rahamar shugaba. Shugaba ya sauka ne a wata na Rabiul Awwal ne, duniya ta yi haske da zuwansa a ranar haka ne. Kai ku zo biyo yabo da zuwansa habibin namu ne, dan Aminatu shugaba daga Abdullahi Mujtaba. Marhaba bika shugaba dan Aminatu